Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu akan wannan channel namu mai suna Sana'a Sirrin Arziki. Har yanzu dai muna ci gaba da ɗinka wannan riga, ɗinkin zamani. Kamar yadda muka ce muku tana da aljihu, wannan aljihu ne mai style. Bayan mun ɗora ainihin yadin da za mu fitar da style ɗin aljihun, yanzu gashi muna daidaita shi. Gashi mun buɗe shi, kamata yayi a sa iron a danne shi, a goge shi yanda zai fita da kyau. Gashi nan muna ci gaba da kawo shi. Ba mu sa iron ba saboda duba da yanayin koyarwa da muke son yanda mutum zai fahimci abin dalla dalla. Shi yasa muka ɗinka shi ba tare da mun sa iron mun goge shi ba, ta yanda mai koya zai fahimci ga yanda za a ɗinka shi ko da ba tare da an goge shi ba, kuma ya bada ma'anar da ake buƙata. Kar a manta a mana subscribe akan wannan channel namu mai suna Sana'a Sirrin Arziki. Ci gaba da biyo mu akan wannan channel namu, mana subscribe. Mun ba da kulawa fahimci yanda muka biyo ɗinkin tiryan-tiryan, tun daga huda wuya da yanda muka ɗora guru na wuya kenan, har muka zo muka ɗora kwala
yanzu gashi muna yin aljihu. A manta mana subscribing. A ci gaba da biyo mu akan wannan channel namu mai suna Sana'a Sirrin Arziki. Za mu ci gaba da kawo muku ɗinkuna daban-daban da salon ɗinki kala-kala. Za mu ci gaba da kawo akan wannan channel. Mun gode.